ce minti ɗaya ko za ki ga na diran miki dai wani irin dira haka dai kamar dai daga sama. Ya haƙuri da farko dai ba komai bane ya kawo ni illa so da ƙauna. A so ki ya haƙuri za ki ga ina magana duk magana ɗaya biyu uku huɗu biyar ina saka ka turanci a ciki. A so ba tashin Najeriya bane tashin Amerika ne. A so ina dai zaune dai a can dai na ganki na zo na ji kuma kin kwanta min a rai na ji ina son ki. Na ce so bari in zo in same ki. Wai dan Allah ba kai bane Shaibu dan gidan Kulu mai alala? Jesus. Shekaran jiya nan ma da na zo siyan alala gidan ku kai ne nan ka zazzage mu ko baka gane mutane ne? To da muka gane mutanen a Amerika ma mun je mun sauka a Amerika iyakon jirgi ya ba mu haɗin kai muka je. A dat ya ce mu wuce Amerika da muka wuce Amerika muka ce a je a huta a Ingila. Bayan mun mutane a Ingila shi ne dat da ya na ga wani irin yarfi ko? Babanmu ba so nake kina alalan nan ba. Ba a dan Mumu, you don't ever see Wincho dey stand like this. Wanda ma yarinyar ina da kwanya na dan nuna mata tafiyar sanye ne na dan ci gaba da sambatu na ware. Agent!